wallahi wahala ne sai kuma wallahi mai sauri ai dama shi aikin kasa Allah ya taimake ka ba a nukwarar masu kuya wannan mai musu zai kuka za ka sha ne a sha zan yi a gidanmu ne ba wani ba su a ciki ba su a ciki ni ruwa nake a to kuma za a amfani da shi ruwan da za ka ɗauki ya ɗaukar ruwa za ta amfani da shi wurin miƙowa ne wannan ne jan take da wannan jan take Kuri a ɓangaren kan mu samu a discount za ka iya gani me ka gani ne gaba ɗaya a ciki na ne kawo ko a kawo ruwa a bashir ka koma sa sama da ku dawo daga nan kar ka kashe ta na sanya amfani da shi ba ciyawa na fi ya shi kan shi ma in kai yanka shi minti biyar shi ma tuwo ne yi mana ya musa Allah ya tuwo ne tone mai zaman kan Allah ya kara ma na shi ai ko magana ɗaya kai kana jin murya ka dan karasa ka je kai na ai ba ko magana ɗaya kai ka saka a biyar in sha wani ɗin a rabe ke mu je Allah na ne irin wannan dan wasan shi me wai wanka wallahi kunna ta waye ce ne kai zara kanku na fi zan bata maka to ciyawa so da ƙarar samu bashi yanzu a gama ai da mai muke zuwa ya kamar gama aiki zai tafi ba ina mai lighting insha Allah shi ya rike wannan shi ne yake kamara to kai mai amfani kai so da ke a ce da ni na ganin leka ba shi kai ne mai light ga me laifi ga me laifi can a ka banka. tashi nan za ka zo wai ki ana tafi to mu je so ai so kake a ce maka tashi kai abu kaza yi wallahi sun ki gaya shi mun gashi na san mutane shi ne ki ga na shi wannan ciyawan me zan yi ne zaman ka nan mu je sai ke zai suka concentration akan na ke kuma abinda zaki yi ba san shi ke ba ina dan kallon shi kan saman mu je idan Allah gane tashi za ta yi a nan za ta kalle ai kamar ne dole mana kai za ta kalla a nan ka gani ai lai ta kana wani magana kai role inda kake nan rola Silent. mu je Action. Ga su suna shigowa. Bisu da kalla. yawwa yan mata ai lawo ne shi gani wuri hanci kin gane yawwa Haka Allah ya yi shi ya wuce soji. Tun da kuka zo bai yi magana ba. Kun ce da ko ya riman kurma ne. ai su iya Tun da muka zo da yi magana ba, wadda kurma ne. wa ai su iya masa kin fahimce ni Haka Allah ya yi shi. Na koya kyauta. Ni ce. Au, ka Allah ya yi shi, ya kuwa kyauta. Ni ce, Ni nake masa gida. Ni kuma tabbija. ni kuma cikin Kan zai yi ya kuma zubar da gida. Kai, wai ina ruwanka. Sakwai kai wasan surutu. Ka bar shi mana ya magantu. Shi bai zo neman aure? kai, wai kai ina ruwanka. Ce kwaikwaiwa sarkin zance, ka bar shi mana yayi magana da kansa. Shi bai zo neman aure? Shi da ya zo neman aure? Na gaya miki waye waye. To da kai kenan za mu yi zance. To da kai kenan za mu yi zance. Allah ya kaddara miki. Ba zan iya ba. In har shi yarimin ba zai yi magana ba, kai ma kai shiru. Lokacin da kuka kiyasta za ku yi in kun gama sai ku tashi ku tafi.
ba zan iya ba in har shi yariman ba zai magana ba. Lokacin da kuka kyasta za ku tafi kana iya tafiya. a hirɗinki kuke so ki baki min da kuma daga nan da koyar da ki dan zai dan kalle shi a hirɗinki yarima ya fi ƙarfin wulaƙanci wata ya mace da waye ni ban wulaƙanta shi ba akan me zan wulaƙanta shi magana ce dai ba zai ba ni ma kuma na ja baki na yi shiru. Ni ban wulaƙanta shi ba, ba kuma zan wulaƙanta shi ba. Magana ce dai ba zai ba, ni ma na ja baki na yi shiru. ai shi zan ce ma ya wulaƙanta ni. Ai ni zan ce ma ya wulaƙanta ni. Yarima zai abin nan an dakatar da shi. Na tashi na Kaga shi can. Yarima yana magana kina kallon shi ba ma wulaƙanta mata duk waye. Ina ji? Waye. Ban so na samu daraja a idanunka ba domin ni nawa idanun babu abin da suke kallo da daraja illa abin da suka sa a gaba. Ban so na samu daraja a idanunka ba, domin ni nawa idanu ba abin da suke kallo da daraja sai abin da suka sa a gaba. A tambaye ki me kika sa a gaba abin da bai shafe ka bane ba sai ka ji ba ranka ya daɗe. Ba abin da ya shafe ka bane, saboda haka ba sai ka ji ba ranka ya daɗe. Haka ne kuma ko menene ai ba zai hana aure ba. Farra Jawahir za ta ce haka zalika haƙuri ma baya hana kowace zuciya nutsuwa. Haka zalika haƙuri ma baya hana kowace zuciya samun nutsuwa. Da alamu zuciyarki bata karɓi to za ta ci gaba. Na yi ƙoƙarin duk yadda zan yi na shimfiɗa maka shimfiɗa a zuciyata ka zauna amma na kasa. Na yi duk yadda zan yi in ga Na shimfiɗa maka. Na yi duk kokarin da zan yi in gana shimfiɗa maka shimfiɗa a cikin zuciyata na kasa fiko. na yi duk yadda zan yi na ga na shimfiɗa maka shimfiɗa a cikin zuciyata amma na kasa. Me kike nufi? Za ki ce ina nufin ba zan maka ƙarya ba ko da ka shiga zuciyata akan tabarmar ƙaya za ka zauna. Ina nufin ba zan maka ƙarya ba ko da ka shiga cikin zuciyata akan ƙaya za ka zauna. Ƙarya kike da ki isa ba na fi ki kuɗi na fi ki waye. Ya miƙe a fusace. A'a ya kina aiki. A bari wannan wa ta zama kwamfas. To ya ki haka yake? A haka ne. To Yana wannan maganganun kina kallon na shi. fi ki kuɗi, na fi ki daraja, na fi ki mulki, ni ne cancanta da ki ba na san ki ba ke ba. Kuma ki je ki tambayi mahaifinki yadda ya durƙusa a gaban mai martaba yana neman irin gidanmu. Saboda haka mun buƙatar mu lalace. Allah sarki ba ku ƙarface ni ba. Sai na fita kike faɗa ko? Kalli hanya. Allah sarki baka fahimce ni ba. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. To kina ji yau an kika ɗan kalli wayar za ki ɗago wai dama haka soyayya take. Kowa ya zo sai ɗagawa da nuna isa da jiji da kai. Kai ina. Wai dama haka soyayyar nan take. Kowa ya zo sai ɗagawa da jiji da kai. Biki mun abin na ƙarshen ba. Ki ga mata. Kai ina. Irin ai da za ki iya. Ga baba. Baka zuwa. Sai da buga wata ya fi so na wallahi tallahi. A to zan an nasa caji. Yau to shi ne ake cin Kada ka. ban da caji. Me ne kana wani kallo na? Kafin ka san shi na san shi. Godi ne zai tashi gobe. Kai shi ne. To yanzu wa yake tare da shi yanzu? Ni. Baba ba ruwan kallon nan maganan ba da shi. Babu ce. Ni ba wucewa zan kawo. Ai ba wuce ba san haka ba. Yana da gaskiya. Kai shi ne. Muje. Ai na san me zai biyo bayan ne na wuce. Mana. Kuka ce da zaki. An gama? A jaji na kwana. An gama? Ina ne ma ƙarshen? Kawai kowa sai isa da kisa da jiji da kai. Kai na. So muje.
bismillah amma lafiya gida da kowa sai isa da izza da jiji da kai ba zan iya ba to mu je Silent. Pick up action. kowa sai isa da izza da dagawa da jiji da kai ba zan iya ba perfect sai me sai wajen Honorable, sai shigo. ai wajen Oga, an ce premises me kuke so a premises din premises din ne motocin shigo wasu kawai da fito wasu. kana ji na Yau, shigo a taimaka mana. ina wajen side ne Like that. Yalla bai. ba shi ruwan ba lawar ruwan ya sha ba shi wannan kashe ta an ka abin nan To